Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je lamura sun fara koma daidai a Siriya. 'Yan kwanaki da 'yan tawaye suka hambarar da gwamnatin shugaba Bashir al-Assad ta shekara 24. Firaministan Isra'ila ya zama na farko da aka tsaida gaban shari'a kan zargin cin hanci da rashawa. 'Yan sanda a jihar Jigawan Najeriya kuwa sun tabbatar da wani mummunan hatsarin mota a garin Kafin Hausa da ke jihar. Akwai wata gada ta karye kuma ratsewa ake bi. Mota sai ta ringa jujjuyawa ta fada cikin wannan gada. Su 14 nan fasinjin nan gabaki ɗaya sun mutu. Direba ne kaɗai yanzu ya rai. Muna ɗauke da ƙarin bayani yayin da kuma ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Wasu a jamhuriyar Nijar na ganin har yanzu batun a fatar baki kaɗai ya tsaya. Akwai ja baya na shi wannan incin dan adam, saboda in muka ɗauka abin da ya shayi wannan albarkacin baki muna gani yau da gobe ana kama 'yan kungiyoyi daban-daban na warar hula don kawo wani albarkacin bakin ka za a kama ka a dakile ka. To za kuma mu je kasar Sudan inda farar hula kusan 100 suka mutu sakamakon hare-haren soji ta sama, amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka. Akwai al'amura sun soma daidaita a babban birnin kasar Siriya Damascus bayan hambarar da gwamnatin Bashir al-Assad a ƙarshen mako. Shugaban 'yan tawayen da suka hambarar da gwamnatin Assad din ya naɗa firaministan riƙon ƙwarya, an kuma umarci wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da su koma bakin aiki. Rahotanni daga Damascus din na cewa an soma buɗe gidajen abinci da shaguna, an kuma ga wasu daga cikin ma'aikatan babban bankin ƙasar sun je wajen aiki. In front of me, I can see people standing here taking selfies, taking photos. Wakiliyar BBC ta ce a gabanta tana iya ganin mutane na ɗaukar hotuna tare da iyalansu suna kuma murna da taɓi da shewa. 'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Assad na ba da la'ada ga waɗanda suka bayar da bayanai kan manyan jami'an tsaron da suke da hannu wajen aikata laifukan yaƙi. Shugaban 'yan tawayen Abu Muhammad Al-Jaulani ya yi alkawarin fitar da jerin sunayen waɗanda suka azabtar da 'yan hamayya. Mayaka da kuma masu aikin ceto sun so gano sama da gawarwaki 40 a ɗakin aje gawa na asibiti a Damascus da ke nuna alamun an azabtar da su. Benjamin Netanyahu ya zama Firaministan Isra'ila na farko da ya gurfana a kotu kan zargin aikata manyan laifuka yana kan mulki. Netanyahu ya shaida a kotu a Tel Aviv cewa zargin rashawa da ake masa bashi da tushe. Masu shigar da ƙara sun ce Netanyahu ya anshi kyautuka masu tsada ya kuma ba kafafen watsa labarai toshiyar baki domin su riƙa yaban shi. Firaministan Isra'ila ya yi ƙorafin cewa kafafen watsa labarai sun tsane shi saboda shi ba mai sassaucin ra'ayi ba ne. The Prime Minister then went on to talk very much about how he works very long hours. Wakiliyar BBC ta ce Firaministan ya kuma yi bayani sosai kan yadda yake kwashe tsawon lokaci yana aiki ba tare da ya samu ko da minti 5 tare da matarsa ba. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. An zargi sojojin Sudan da kai hare-hare ta sama a kasuwanni a Darfur, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 100. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi sojojin da kai munanan hare-hare a yankunan da dakarun RSF ke rike da su. Ko a ranar Lahadi, sojojin sun kai hari kan wani gidan mai a babban birnin ƙasar Khartoum wanda ya kashe gwamman mutane. Sudan's armed forces have denied targeting civilians, but Wakiliyar BBC ta ce sojojin sun musanta zargin cewa suna kai hare-hare da gangan kan farar hula, sai dai dukkanin bangarorin ana zargin su da aikata laifukan yaƙi. Mata a manyan biranen Kenya na zanga-zanga domin neman a kawo ƙarshen cin zarafin mata a ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye kan masu zanga-zangar a babban birnin ƙasar Nairobi da kuma Mombasa domin tarwatsa su. Mutane da dama sun jikkata yayin da aka kama wasu da dama. Wata ƙungiyar farar hula ta ce ta yi kira da a gudanar da zanga-zangar domin kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen hare-hare da kashe-kashen mata da ake yi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar.
kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila kuma kamar yadda watakila sun kwaji a labaran duniya. Benjamin Netanyahu ya kasance firaministan Isra'ila na farko da aka tsaida gaban shari'a. Ya shaida kotu a birnin Tel Aviv zargin da ake masa na cin hanci da rashawa ba su da tushe bare makama. Masu gabatar da kara sun ce Netanyahu ya karbi kyaututtukan kaya masu tsada inda shi kuma yake baiwa kafafen yada labarai toshiyar baki domin su yaba masa. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far. Lauyan da ke kare wanda ake kara Benjamin Netanyahu ya kamanta yadda 'yan sandan suka yi wa Firaministan Isra'ilan da yadda tsohon Firaministan Rusasshiyar Soviet wato Joseph Stalin ke yi. Amit Haddad ya ce 'yan sanda kamar yadda Firaministan Rusasshiyar Soviet din ya yi suna kirkiro laifuka idan suka gaza gano laifin mutum. Ana zargin Netanyahu da laifukan cin hanci da rashawa da zamba da kuma cin amana, kuma zai kasance shugaban Isra'ila na farko da ya gurfana a kotu kan zargin aikata manyan laifuka yana kan mulki. Da yake magana da manema labarai a harabar kotun, ministan tsaron Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi Itamar Ben-Gvir ya nanata kiran da ya yi kan korar babban lauyan gwamnati. Na kuma zo domin in faɗa abokaina masu ra'ayin mazan jiya, bai isa ba a ce kawai magana za a yi, ba zai isa ba a ce kawai za a zo a bada shawara. Ina sa ran duka ministoci da za su zo a nan da ma waɗanda ba za su zo ba za su ba da shawara akan taron majalisar ministoci mai zuwa domin a duba yiwuwar sallamar babban lauyan gwamnati mai ba da shawara kan harkokin shari'a. Ya kuma yi watsi da zarge-zargen waɗanda ya ce shirme ne. Shugaban Isra'ilan ya yi korafin cewa kafafen yada labarai sun tsane shi ne saboda baya cikin masu sassaucin ra'ayi. A gaida Aisha Aliyu Ja'far, to idan shirin namu ya nufi Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Tsohon gwamnan da ya bayyana a gaban kotun ne a yau Talata domin neman beli kan shari'ar da ake masa. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya wato EFCC na zargin Yahaya da halasta kuɗin haram da suka kai biliyoyin nairori wanda kuma ake zargin ya karkatar da su a lokacin da yake gwamna. Kan rahoton Zubairu Ahmad. Bayan da tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ya isa kotun tare da rakiyar jami'an tsaro da na hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci a Najeriya, lauyan tsohon gwamnan jihar Kogin JB Daudu ya buƙaci kotun ta duba buƙatar bayar da belin Yahaya Bello bisa sharaɗin cewa ya yi gwamnan jihar Kogi har sau biyu kuma yana sane da irin zarge-zargen da ake yi masa. Kana idan har an ba da belinsa ba zai katsa London ga sha'anin da ya shafi shaidu ba mai alaka da kare sharuɗan da aka gindaya masa a gaban kotu. To sai dai lauyan hukumar EFCC Kemi Penero ya kalubalanci wannan buƙatar da ya ce ta saba wa doka. Da take yanke hukunci mai shari'a Maryam Anene ta ce an gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogin ne bisa waɗannan manyan laifukan almundahanar kuɗi tun ranar 27 ga watan Nuwamban wannan shekara ta 2024 bayan da jami'an hukumar EFCC suka kama shi kwana ɗaya kawai kafin a gurfanar da shi, sai dai an buƙaci belin nasa ne a ranar 22 ga watan Nuwamba kwanaki da dama kafin ma ya gurfana. Mai shari'ar ta bayyana cewa a bisa doka aka nemi beli ne bayan an gurfanar da wanda ake kara sabanin matakin lauyansa na buƙatar hakan tun a wancan lokaci, abin da ya saba doka da tsarin shari'a. Kan hakan kotun ta yi watsi da shi. Hukumar yaƙi da rashawa ta Najeriya da EFCC ta sanar da kama tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello a ranar 26 ga watan Nuwamban jiya, sai dai kafin hukumar ta tabbatar da kama shi, rahotanni da dama na ambata cewa tsohon gwamnan wanda ke fuskantar tuhumar almundahana ya kai kan sani a ofishin hukumar da ke Abuja ta da rakiyar wasu lauyoyinsa. Takaddama ta kasance tsakanin EFCC da tsohon gwamnan bayan da hukumar ta ayyana neman sa a watan Afrilu, lokacin da ya ki amsa gaita da ta sha aika masa tare da nuna turjiya kan duk wani yunkuri na kama shi, wanda hakan ya sa ya shiga kulle kurciya da hukumar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce babbar jam'iyyar adawa ta kasar wato PDP ba za ta iya daina zargin ta ba kan rudanin shugabanci da take ciki har sai an sake dawowa lokacin zaɓe a shekarar 2027. APC tana mayar da martani ne kan zargin da tsohon kakakin ɗan takarar jam'iyyar PDP Paul Ibe ya yi a hirarsa da gidan talabijin na Channels a Najeriya, inda ya ce duk abin da APC ke yi na yunkurin murƙushe 'yan adawa mutanen ƙasar na kallon su. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana. Kalaman na kakakin Atiku Abubakar wato Paul Ibe sun janyo martani daga 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki waɗanda suka ce gazawar shugabannin PDP ce ke ƙara fitowa fili, kuma gaza katabus ɗin da ɗan takarar shugabancin Najeriya a PDP a 2023 Alhaji Abubakar Atiku ya yi wajen shawo kan wannan rikici ya nuna lam'a a tafiyarsa. Malam Bala Ibrahim shine kakakin jam'iyyar APC na ƙasa, ya jaddada cewa gingin rashin sanin inda PDP ta dosa ne yake ci gaba da ɗawainiya da ita.
nuni ne da cewa zazzabin da ake zato yana damun PDP yanzu ya rikide ya zama cutar daji wacce kuma maganinta ina ganin zai wahala. PDP ta sha kaye a zaɓe, ta sha kaye a kotu, ta sha kaye a ƙuri'ar ra'ayin jama'a, yanzu kuma ta shiga kame-kame tana zagi ko zargin 'ya'yanta. Hatta shi ɗan takaranta na shugaban ƙasa ya shiga irin wannan sambatu, wanda duk ya san wanda yake ya rike mukami na gwamna kuma lauya ne shi, sannan kuma minista. Kafin wannan ya rike shugaban ƙaramar hukuma, ya rike mukamai da dama har da babban jami'i a ofishin gwamna. A ce wai ya zo yanzu ya mika kai ana sarrafa shi domin ya wargaza jam'iyyarsa. Wannan nuni da cewa wanda yake wannan zargi bai fahimci yadda al'amuran siyasa suke tafiya ba. Amma baka ganin cewa da bangaren shi ne ake wannan rikici na cikin gida na PDP, don haka dole a zarge shi da cewa yana da hannu a cikin rikicin? Ai ta PDP babu inda ba ta da matsala, walau a jihohin da take mulki, walau a jihohin da ta sha kaye a zaɓe, ko kuma a tsakanin jam'iyyunta da 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya. Paul Ibe a cikin hirarsa da gidan talabijin na Channels da ke Najeriya ya ce, tarnaki da dabaibayin da jam'iyyar APC ta sanya wa PDP da kuma yunkurin rusa ta da sauran jam'iyyun adawa abu ne da yake a zahiri da 'yan Najeriya suke gani kuma suka sani, domin ba su taɓa ɓoyewa ba. We know what has been going on in the PDP, so let's not try and use PDP as a benchmark. Mun san abin da ke faruwa a PDP. To kada mu yi amfani da PDP a matsayin ma'aunin abin da ke faruwa. Ni da kai mun sani. 'Yan Najeriya sun san cewa PDP ta zama kamar tamkar filin wasan jam'iyyar APC da kuma shirinsu na ruguza duk wata jam'iyyar adawa. Ba kawai PDP ba, har da jam'iyyar Labour suna amfani da ministan Abuja. Sun ba shi aiki, aikin kuwa shine kashe PDP. Jam'iyyar PDP dai ta jima tana zargin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da yi mata kafar angulu al'amuranta na cikin gida, wanda hakan ya kai ta ga rashin sanin inda ta dosa zuwa yanzu a bangaren shugabanci. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To yanzu karfe 3 ne da minti 12 a Abujar Najeriya, a Talabiri a Jamhuriyar Nijar da kuma Ngaundre a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ta gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Kamaru. Amma yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda yau ce ranar kare haƙƙin ɗan adam wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin wayar da kan al'umma sanin haƙƙinsu. Kuma wannan ne karo na 76 da ake raya wannan ranar. Albarkacin ranar, ministan shari'a a Jamhuriyar Nijar ya gabatar da wani jawabi kan yadda manyan ƙasashen yammacin duniya ke son tilasta sauran ƙasashen duniya bin tsarin da suke bi na kare haƙƙin ɗan adam. Alhalin a nahiyar Afirka aka fara yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin. Ga rahoton Cima Ila Isufu. A ƙarƙashin taken haƙoƙinmu makomarmu yanzu, ranar ta 2024 za ta mai da hankali kan yadda 'yancin ɗan adam ke ba da hanyar da za a bi don magance manyan ƙalubalen zamani, tare da taka muhimmiyar rawa a matsayin rigakafi, kariya da kawo canji mai kyau. Kamar yadda kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana, haƙƙin ɗan adam shine ginshikin zaman lafiya, adalci da kuma haɗa kai, abinda ministan shari'a na ƙasar Jamhuriyar Nijar Aliyu Dauda ke cewa ba wani darasi da wani zai koya musu. Yana cewa le premier document des droits de l'homme a été adopté en Afrique, plus précisément dans l'espace AES. Ya ce yarjejeniyar farko ta kare haƙƙin na adam a Afirka ne aka samu ta hannu, musamman a yankin AES. Wannan yarjejeniya ta tanadi dokoki game da tsarin al'umma, hanyoyin tara dukiya, kare muhalli. Ya ce ya faɗi hakan ne don ya shaida muku cewa babu wani mahaluki a duniya da zai iya ko ya yi gigin ba da darussa game da haƙƙin ɗan adam ga Afirka gaba ɗaya, musamman ga ƙasashe mambobin AES waɗanda su ne cancantattun magada wannan wayewa ta ƙarni. To ko yaya su 'yan kasar ta Nijar ke kallon halin da haƙƙin ɗan adam ke ciki a kasar, musamman dangane da yadda mahukunta ke mutunta shi ko akasin hakan? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka. Kasar mu ta Nijar muna cikin yanayi na rikon soja. Tabbata har da na cewa na soja ne, yau baka cewa ana bita da kulli. Ya zamanto nan salama iko ne na soji, me ya zamanto muna cikin yanayi halo yau na ta'addanci wanda ya yi katutu, ya yi yawa, wanda komai ana yi amfani da shi don mutane, amma duk da wannan mutane suna faɗin ra'ayinsu, sai dai ya zamanto ka yi aiki daidai ruwa daidai tsaki, kar ka yi aikin da zai iya kawo fitina zai tada hankali. Akwai ja baya na shi wannan incin ɗan adam.
adam saboda in muka ɗauka abin da ya shayi wannan albarkacin baki muna gani yau da gobe ana kama 'yan kungiyoyi daban-daban na warar hula don kawo da albarkacin bakin ka za a kama ka a dakile ka. Akwai kuma wannan matsala kuma ta abin da ya shayi yawo da walalawa na tayi da kawowa saboda mun fuskanci akwai har yanzu mutane ana sa musu kamar tsanani wajen yawo. Muna ganin wasu canji bisa kan yanayin yadda ake sauraron matasa da kuma ɗan adam a baki ɗaya, yanayin yadda haƙƙunan 'yan adam ake fama na a kare su. Mun yi zama a nan jamhuriyar Nijar da wasu mulki waɗanda ba mu da ma 'yancin mu fito mu yi jerin gwano mu nuna tushen yardan mu ga wani abu ko kuma mu nuna murnar mu akan wani abu. Ana cin zarafin ɗan adam. Me yasa nace ana cin zarafin ɗan adam? Akwai abubuwan da har yanzu a matsayina na ɗan ƙasa wanda ina da 'yancin in gayi abubuwan da nisan haka nan ne. Me idan tunani